sun ba da kwangila, an ba mutane 8 kwangila, kowane miliyan 25 su shigo su kurɗo su haɗa faɗa, sai a yi rikici a cikin harka, sai a fake da wannan, sai a harba wasu. Shi kenan tunanin kenan. Insha Allahu duk masu yunkurin kashe, insha Allah duk sai sun mace muna nan. Insha Allah ku kukkulla duk gaba daya, duk sai kun mace, duk gaba ɗayan ku da ku da magidantan ku na Isra'ila din, duk ƙarshen ku ne yazo insha Allah. Kulli ku ba su fasa ba su, saboda ba wani tunani a tare. Alamomi suna nuna mahadi zai zo da gaggawa. Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa. Alamu suna nunawa, a kurkusa za mu cimma ruwa. Alamomi suna nuna mahadi zai zo da gaggawa.